Kamar da wasa yau da so da ya tuntuɓe har yayi mini rauni fatar jikina ya sarɗe har na kasa barci zuciya ciki laɓe yayi gini cikin hanta wanda babu yaɓe yaushe ne buƙatar za ta biya yau ne ko gobe da ina da hali jawo shi zan yi da shi da zo ne so da siyasa ce tabbas da na yi zaɓe domin koyi mini nisan da ya zarcewa gombe soyayya ce soyayya ce soyayya ce soyayya zan yi shawagi ko cikin daji inda ke kyama na gina ba ba na a ƙasa ba na a sama inda ganki ba zan dawo ba gunki zan tsaya ko a gidan haya na aje ki ba kyaki zama ba ke da ke jira karki ba kara da rashin ki ba zan aure ba ki yi ba wanda zan tuna da ganki ba manta ba zo ka rinka ɗaukar su da Allah an da kanin kawa zo ta nan gefen Allah ka yi hada golaye da kiyo kira a daga gawa na ci bare barci ni dai a san kisa an kasa ayyamin tausa ko da kiran ki ba kya dauka a hakin bar ta daga cikin kunci wa za ta mai ya gurbin ki ba a iya cire sanki a zuciya ta ba daɗi kullum tana yi min ɗaci sarauta na gidan sarki ne kuma da bawanki in babu ke akwai matsala ga zuciya tana huce da zan iya bacewa ma da na bace na zo nan ma inda kike da ke burin na zo gurin mu sha hidima inda na kai da kawo